Haba dangi. Da gida Modibo. A wani lafiya. Lafiya lau. Wallahi wanga kayana da na matata aka kawo. To, Ina so a mata dinki saboda za a bikin wata ƴan kawata. ya kamata ka tabbas. To gani ka dube ta kaza. To, Wannan kuma na amarya ta ne. Sai ka faɗi kuɗin ka faɗi ranar da zan zo. ai Modibo wani hankali ba gudu ba. To fa. Sai dai mutane sun kawo ɗinkuna na ga wasu ma ba ka samu su ba. To Sai fa. akwai layi fa. To ko nawa ne nawa ba kai min ji. Daga akwai kuɗi a ƙasa za ka biya ne. Akwai a ƙasa akwai kilarita ta. To za ka ba da 400 Modibo. Ba da kewa. Modibo haka ba da kai kwastoma ne fa na maka haka fa. A daga imani ne ta. Ko Modibo ai da ba da maka imani ba a duba dai a gani dan kai ne ma ba ka fa. ina zuwa ma. Da wuya a fage zuciyar mu babu cuta ba dai ka aje kuɗi ba mu sada ko da yake kin ga bani da mota amma a mawaka ai na daga tuta si kallon da kike min da soyayya in na ganki bana iya jayayya idan na gano ki akan hanya zuciya na kamar Oh Modibo. Kudin ka ya cika Modibo. Yaushe zan dawo? So sai dai ka dawo an dan jima kaɗan haka. Ka san akwai ɗinkunan da na yayyanka ko ban kasa ɗinka ba. Zan yi yanka zan yi haɗa ɗinka maka naka sai a ɗinka mata. To shi kenan. na yarda ni sai da ke Na yarda ni ma sai da kai. Ama ta'adda ta wallahi. Ko karama. Subhana. Salamu alaikum. Alaikum salam. Modibo. Me nake gani haka? A'a. Modibo ai alma amuran ka ɗinki mai ka ci ɗinka mata ɗinki mai kyau ko Modibo. A ranar Allah ba sai na ce ka yaga mun ba. Ba ka kuɗi. Ka faɗi kwano ne ni kai min ɗinki kaɗa ka yaga mini kayan matata. To yanzu Modibo gashi na gama komai za a yanga wani abba ya gama ta ka san shi ɗinki da sai an masa haka sana a haɗa shi To kuma. ai ni ɗinki na ce kai mun ba wai yaga yadi ba. Ya kai Modibo da aka ake gwada ake ɗinka ko. Kaga wallahi sai ka biya ni. Magana ne. Wallahi sai ka biya ni. Ba fa wasan nan baburi ne ba fa kawai bane ba fa ka kula. Za ka fa zaburi. Yanda na baka kuɗi ka mai ɗinki ka zo ka yanka ɗinkin matata. Ka ci gora ubanka yanda nake wa ɗan fulani idan muka je daidai nake wa aure wallahi yau kai ma haka za a yi. Abba Modibo kuna ya ga ka san wani abun fastomomi da ya Modibo. Za ka ga fa Ai ba ai